Wait. Aya masta ina zuwa ne? Baba ina kai ne? Kwai ranga ne. A muje na din ni ma can ne mu kara. Yan mata. Kai, ina da fa. Amma ke yar filla ce, dan kin fille farken fare la polion family fa ko la kike ya? Kin ga ran na madangwate da na gaggauta gota guntun gautan gatan goge gumin gyata mun gitteran kafa gwamnati a zuciyarki. Ke Allah da gaske kin san yadda san ki hankada hadakar hankalin hukumar hura hakin hayaniyar hirar mara harira sunanki? A'a, ni sunana Khadija. Khadija, dole ki ja dijan danjojin janyojin daular dajin dumujin daje ne da na jalki wajen Khadija kan wata. Allah sarki a ina take? Wallahi tana garin mu, yanzu dai ba da wannan bayani din kina so na? A'a to, ko dan wannan su na ka ai. Ana ce ina son. Gaskiya ne, to kice min I love you. To I love you. Kice min I miss you. I miss you. Kice min I like you. I like you. Kice min I call you. I call you. Kice I kiss you. Kada Allah malam kada abin naka ya fara wuce gona da iri ba. To dan munafuka, uban wa ya sako ka. Dan kamar da hankali kai abin da yake gaban ka. Munafurci ne irin na mutane. Allah sai na sassare ka anan wajen. Allah ya ma illa. Haba bi. Ya ran sa ni zai ga iskanci. In ka ji shin zan sauka. Okay, anan naki Ina sauka. gidan namu can ma. Okay, to ya bar nan baki mana. To. Sai mu da riga gaisa ba. Yawwa baby. Kin hada fa. Da ba kariya ya cakwaikwai. To gashi. Allah ya cakwaikwai. Wallahi nan ba da ma zan samu lokaci da kai karamin shege karamin dan iska me rani inda ka dauko ni ɗayan dadda ka na wajen duk wani mara kunya da yake garin nan ba wanda bai san da ba yana daddawa ma karfe karbe mashin din da abin da za a yi kai nan kai ina ne kake bi da ni ne Ai da hanya ce muna zagayawa ta can da za ga mun farke layin ne ga mu a gurin kawai. wannan fa Wai babban yaya gayan nan na ɗauko wata kanya a ciki kawai mun taho wai dan ya ganta ne wani zazzakewa yake hada dukan mun kai wallahi abokina wasa nake ma wasa hada dukan mun kan wannan gayan gada ne fa ai da ganin yanayinsa wai kai wannan irin a jawo ne sai akan bata gaba ɗaya kare kirkice ba haka bane yalla kai ga yana magana kai su ba haka bane lokacin an aike na kan je sa wani mandula ka gani to ba na so ya tashi ne a inda ba nan ba ka gani me zai kai su wanda kai na aljihu me zai kai su ba mu ne mana ban kutun hakuri kana da yan iska dama na muku haka ne dan ku sake ni ka ji abin da ya ce abu ka ji abin da ya kamo wushi kawo shi Domin samun sababbin shirye-shiryen mu ku shiga YouTube channel din mu Zumbaɗi TV ku danna subscribers ku yi like ku danna ƙararrawa don sanar da ku da zarar mun ɗora sabon aiki mun gode.